kuma za mu yi tarayya da shi a cikin neman jin daɗi na tsawon shekaru 20 masu zuwa. Sa'annan kuma a cikin shekaru 20 na ƙarshe na rayuwata zan tuba in koma zuwa ga Allah. Sai ya fara saukowa daga benen zuwa bene na farko. Ana cikin wannan halin dan uwansa yana cikin shawara na canja kansa. Ya yi tunani a ransa cewa na batar da rayuwata gaba ɗaya da zunubi. Dan uwana mai bauta zai shiga aljanna, ni kuwa zan shiga wuta. Wallahi zan tuba in haura zuwa ga dan uwana in kasance tare da shi muddin ina raye cikin bautar Allah da tsammanin Allah ya gafarta mini. Ya haura matakalar da nufin tuba ga Allah a lokacin da dan uwansa ke saukowa da nufin yin rayuwar zunubi. Dan uwan da ke saukowa ya zame akan ɗaya daga cikin matakalar, ya fado kasa, ya buge dan uwansa yana haurawa. Dukkan su suka faɗi suka mutu. Mu sani cewa mutuwa na iya zuwa mana a kowane lokaci, kuma aikinmu na ƙarshe ne ya fi girma. Wani kalan bakin ciki da fargaba za mu kasance ciki idan an ɗauke ranmu alhali muna cikin niyyar